kun kamo sashen Hausa na Radio France International akan mitoci 22 da 25. Abdulkadir Haladu Kiyawa. Masu sauraro barka ga kanin labaran duniyar da muke dauke da su. A wannan Lahadi ne kungiyar likitoci masu neman kwarewa ta Najeriya ta janye yajin aikin gargadi da ta fara na kwanaki 5 a daren ranar Juma'a. Libya ta cimma yarjejeniya ta farko da wata kungiyar masu dauke da makamai don kawo ƙarshen tashe-tashen hankalin da aka kwashe tsawon lokaci ana fama da shi a ƙasar. A yau Lahadi ne Qatar za ta karɓi bakuncin ƙasashen Larabawa domin tattaunawa game da harin da Isra'ila ta kai mata a talatar da ta gabata. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta Najeriya NAT ta janye yajin aikin gargaɗi na kwana 5 da ta fara a kwanaki 2 da suka gabata. Shugaban ƙungiyar Dr. Tofeo Sindira ne ya bayyana hakan a wani sako da ya aike wa jaridar Punch da ake wallafawa a ƙasar a daren jiya Asabar, inda ya umarci mambobinsu da su koma bakin aiki a yau Lahadi. Osundara ya ce gwamnati ta biya musu wasu daga cikin bukatunsu tare kuma da alkawarin duba sauran bukatun da suke yajin aiki a kansu, sai dai har kawo yanzu babu wani ƙarin bayani da ya yi game da bukatun nasu da aka biya. Tun a daren ranar Juma'a ne likitoci masu neman kwarewa na Najeriya suka tsunduma yajin aikin na gargadi bayan karewar wa'adin kungiyar da ta ba wa gwamnatin tarayya kan batutuwan da suka shafi albashi, allowance da walwalar ma'aikata. Ƙungiyar dillalan man fetur ta Najeriya IPMAN ta umarci mambobinta da ba su yi rijista da matatar Dangote ba kan su gaggauta yi gabanin fara samar da man fetur kai tsaye daga gobe Litinin. A wata takarda da kungiyar ta aikewa shugabanninta na jihohi da kuma na depot dauke da sa hannun shugabanta Alhaji Abubakar Mai Gandi, ta buƙaci da su sanar da dukkan mambobinsu. Rahotanni sun tabbatar da cewa a gobe Litinin ne matatar man ta Dangote za ta fara raba mai kai tsaye ga dillalai a faɗin Najeriya, inda kuma ta rage farashin man a faɗin ƙasar. A Kamaru kuwa gamayyar jam'iyyun adawa ta Union Poly Changement da ta hada da jam'iyyu guda 6 sun cimma yarjejeniyar gabatar da Isa Ciroma Bakari a matsayin dan takararsu a zaben shugaban kasar na watan Oktoba mai zuwa. Isa Ciroma Bakari bisa yarjejeniyar ya amince ya saka jam'iyyarsa ta SNC a bayan fage domin fifita jam'iyyar haɗin gwiwa, kana zai jagoranci ƙasar tsawon shekaru 5 kacal ya miƙa mulki matuƙar suka yi nasarar lashe zaben da za su fuskanci Paul Biya ɗan takarar jam'iyyar RDPC. Labaran na zuwar muku ne daga sashen Hausa na Arafai. Gwamnatin Libya, wadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da ita, ta cimma yarjejeniya ta farko da wata ƙungiyar masu ɗauke da makamai don kawo ƙarshen tashe-tashen hankalin da aka kwashe tsawon lokaci ana fama da shi a ƙasar. Wani mashawarcin shugaban kasar kan harkokin watsa labarai na cikin gida ne ya bayyana hakan jiya Asabar, inda ya ce an kulle yarjejeniyar ne tsakanin gwamnati da kungiyar Rada Post ta masu dauke da mukamai karkashin jagorancin kasar Turkiya. Kasar ta Libya dai ta shafe tsawon lokaci tana fama da rarrabuwar kawuna tun bayan barar da gwamnatin shugaba Muhammad Gaddafi a shekarar 2011. Wasu haɗarin jirgin ruwa guda biyu da suka auku a yankin arewa maso yammacin Congo sun yi sanadiyar mutuwar akalla mutum 193, yayin da haɗuran suka ko kuma ɗaruruwa suka ɓace daidai lokacin da hukumomin ƙasar ke ci gaba da lalibansu. A ranar Juma'a ne kamfanin dillancin labaran ƙasar ya rawaito cewa haɗarin jirgin na farko da na biyu sun faru ne tun a ranakun Laraba da Alhamis ɗin da suka gabata. Hukumomin da lamarin ya shafa ba su bayyana musabbabin aukuwar hatsarin ba, sai dai kafafen yada labaran ƙasar sun danganta lamarin da yin lodin da ya wuce kima. Labaran na zuwar muku RFI. Labaran na zuwar muku ne daga sashen Hausa na Arafai. A wannan Lahadi ne Qatar za ta karɓi bakuncin ƙasashen Larabawa Musulmi domin tattaunawa game da harin da Isra'ila ta kai babban birninta a makon jiya.
Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen kasar Majiddin Muhammad Al-Ansari ya shaida wa kamfanin dillancin labaran Qatar cewa taron zai tattauna daftarin ƙuduri game da harin Isra'ila a Doha, wadda aka gabatar gabanin taron ministocin harkokin wajen ƙasashen Larabawa Musulmi. A cewar Majid, taron na yau Lahadi ya zo daidai lokacin da ya kamata kuma yana da matuƙar muhimmanci, wanda hakan ya nuna yadda kasashen Larabawa Musulmi ke marawa Qatar baya. Dakarun Isra'ila sun zafafa kai hare-hare a birnin Gaza, inda suka rushe gine-gine ciki har da makarantun da Majalisar Ɗinkin Duniya ta mayar da su sansanin tsugunar da waɗanda suka rasa muhalli, tare da kashe akalla mutane 49. Ma'aikatar tsaron Falasɗina ta ce zuwa yanzu adadin Falasɗinawa da aka kashe jiya Asabar a zirin Gaza ya ƙaru zuwa 62, yayin da sama da mutum 6,000 suka rasa matsugunansu.